Yanayin ne ya sauya min, ya zo min zai rikita ni. Yanayin ne jina nake karma zai ruɗa ni. Assalamu alaikum, sunana Rukayya Sa'idu, wacce kuka fi sani da Ruky Ajebou. A wannan ƙayataccen shiri mai suna Yanayi series, sunana Salma, wato mataimakiyar junior shugaban White House. Aiko tun da ake fati na kandi a makarantar nan, bana tunanin an taɓa yin makamancin wannan. Gaskiya wannan sabon series mai suna Yanayi ya zo da sabon salo, wanda mu kanmu lokacin da muna yin aikin mun san cewa muna yin wani abu ingantacce, wanda zai yi daidai da abin da masu kallo suke so a wannan zamanin. Wannan Yanayi series ya samu aiki ingantacce daga gurin wanda ya shirya ya kuma ba da umarni. Ina ma abota kallon fina-finan Hausa na faɗin duniya. Mu tara da ku ranar Alhamis 2 ga wannan watan Oktoba na 2025. A YouTube channel ɗinmu mai suna UK Entertainment da misalin karfe 8 na dare. Tare da kuma tashar mu mai albarka wato Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.